fito kuna ina. Ku fito kuna ina. Ku fito kuna ina. Kuna ina ku fito. Da magana. Ba za mu kare zabar ba. Lala 'yan ƙasa mu ji mu ankara. Mun zo da zantuka haɗa da shawara. Zaɓen ga 'yan ƙasa ku zo mu yunkura. Ba kowa za mu ƙara zaɓa ba ma. Mun gama abin da ma ya faru ma a baya. Kun ga batun a ce mu koma ga gidan jiya. 'Yan ƙasa mu tashi mun ga farmaki na mujiya. Kun ga sun ƙara zagayewa babu kunya. Abin mamaki 'yan ƙasar ku ne kuke maidawa ba su san me suke ba. Abin a duba mulkin ƙasar ga yanzu dole ne mu duba. Wanda mun ka zaɓa ne kuka ba mu ko wanda sun ka zaɓa ne suka ba mu. Muna jan kunne gare ku masu yin kwankulusu. Mu bana wallahi ba mu ƙara yarda. Ƙuri'ar da ke gare muna da tsada. Dan Allah 'yan uwanmu kar mu ƙara yarda. Kar mu ƙara sai da 'yancin da ke gare mu. Da sun ci zaɓen su ba mu ƙara maganin su. Ba mu gani ne abin da ke ta faruwa. Da sun ci sai kawai mu zo mu dinga jin kishirwa. Har da masu kuka gani haɗe da yunwa. Ba za ku ƙara raina mana hankali ba sai dai duk abin da za a yi ta ƙare. Yau fa mun fito da ƙarfi ba batun mu sare. Duka in ya kai ga fuska dole ne ka kare. In aka takura maka dole ne ka tsere. Mu fa ba mu ƙara bin ku dole mu taware. 'Yan siyasar mu da ku fa ba amana. Mun ji labarin wasu kuma su aikin barna. Kuna ta rarraba makamai da addila. Kuna ta tura 'yan uwanmu mazaɓu don a yanki juna. Ba ku ganin mahimmancin rana ta zaɓe. Ku zo ku yi kane ku ba da 'yan kuɗaɗe. Ku dakata mun gabara mun gaba na mun kaɗe. 'Yan ƙasar mu kar mu kare yarda. Mu tsaye da hankalin mu harshe da ganda. Mun dawo gare ku wasu ku matasa. Dole ne mu ce Allah ya shirya. Kuna biye ma wasu su ma 'yan siyasa marasa gaskiya. Mun ji an ce wai idan suka tura ku aiki wai suna haɗa kuma da ƙwaya. Babu mamaki waɗanda ke tura ku wallahi tallahi ai akwai masu mashin giya. Kun zo kuna ta da hankula na 'yan uwanku. Kuma ma ba ku san a wani hali suke ba. Wallahi tallahi ku yi maza ku duba. Kuma ba haka ba wallahi za mu duba. Za mu ɗau hukuncin da ya dace da hukuma. Za mu ɗau hukuncin da ya dace da hukuma. Za mu ɗau hukuncin da ya dace da hukuma. Za mu ɗau hukuncin da ya dace da hukuma. Za mu ɗau hukuncin da ya dace da hukuma. Naku ne ɗan Kabir ne da magana. Naku ne ɗan Kabir ne da magana.